sai za ki zuwa fare wallahi sai ai gari na je na zaga gaskiya na je gona cikin salama wannan ma'aikata da ka da ka sa hannu aka kawo gaskiya suna gaskiya alhamdulillah haka ake so ka je gona hankalin ka kwance ka ga yara suna tawasa gari alhamdulillah gaskiya kuma laka ya samu na za a gaskiya sarki haka ka wuce a sarki gona wasa ne a ku ba na wasa wanda ai ko hitila da ya jarumta nan ba ku zo a lokacin da kowa ba ai kuma nyale gaskiya ne mai gari gaskiya akwai wata shekara lokacin ina soja gaskiya ne suka zuwa yakin da ya fara gaskiya da na yunkuri na zaburo na ce ya sama da murya kada zaruma asali gado kai gaskiya ne sai Allah ta karu Allah ta karu ai mu lokacin da muna soje lokacin na haba gaskiya ai ba a magana gaskiya ai ba gaskiya gaskiya ai ku shan gurma ta bi gurma dan saurara ka baka ji wani alamu ka alamu dan saurara maka arabi ne kaba halbi abto halbi ka bin da garki yaran ne yaran ai ni haka daga gana tsimi na ne ta gaskiya ne ina soja gaskiya idan na dauki zai na a saman gindi na yara su yi gaskiya ne da horumus kuma lumus yadda kasan tafsir ko tafsirin da bata kai daukar zai gaskiya ne ka ji gado gaskiya ne gado ai sai dan gado sai dan gado ai mun so har ma Allah an baka dawo kika gaskiya ne a wai karin mi sai nake ji ai mai gari akai yara ne ba yara ne ba yara bane ba ko kuji me nake ji ba ku saurara kai subhanallah ya kace saurara ka ji na Allah No.